mata na gajiya ya kike kina jiran wani ne? Wani nake jira. A to gani na zo. Ba kai din ba. Me yasa ba ni ba? Na ce ma wani nake jira. A ba mata ke san me kawo ni wurin ki? Kai din ta musamman ki. Duk dai abin da ka zo da shi ni ba kai nake jira ba, ka je kawai. Duk abin da zo da shi ba. In alkali ne fa? Ba wani alkhairi, ka je kawai ba wani. Ba ni din ba. Ba ke din ba? Na saki mata kenan. To sai aljuma na baki Je da shi, ka je da shi. Ni da ke rude ne ai. A ba batun ɗaya, ka je da shi kawai. To la rudul kada ilal shaytan. Sai aljuma. Ina kuka fito haka? Wallahi da ba zan wuce mun san kullun ka dan exercise na shi ta muka ce to haka wallahi exactly. wallahi To sannunku. to sannan Don Allah ku ji. Akwai wani abu da ya faru yanzu. So ba na son abu ya buɗe ko gane? To ba da Don Allah ku same ni gida gobe da safe. Allah ya tiyama Ba damuwa. Allah ya tiyama Ba damuwa ba damuwa. Allah ya tiyama Nagode. Allah ya tiyama Nagode. Allah ya tiyama ba damuwa To sai yau gobe. sai mu shigo salamu salamu kan san Allah damuwa. sai mu shigo Allah ya tsare Allah ya taimake ka. Kun san shi ne? kai mun san shi ba ko kawo maka san shi ya muke magana ne Ni ban san shi ba, ai to. Baki san shi ba? Ne ya tafi kawai. tab kin balar Kin baras. duk Abuja babu wanda bai san waye Mr. Obe ba Mr. Obe Mr. Obe mai daloli kenan Lalle ba ma ya amfani da kudin Najeriya gaba ɗaya kudin sa na waje ne gaba A kin baras. mu ma bace gina sai mana alƙawari ba to mu wannan alƙawarin bace gafi muke ba ai mun riga mun san mun faso gari kawai mun riga mun warki Kuma sai mun je. mutumin da ƴan mata suke masa har gida yana amma har ki sa amma ya zo ya isa muke muke magana Mata aure yake nema shi yasa bai nuna kuɗi kowa Wai ya. da gaske haka yake duke yana fitowa exercise yana neman mata aure kuma har yanzu bai samu wata dace da shi Kuma bai nuna ko shi kuma har waye yanzu ba. bai taɓa kowace magana ba tunda yake fitowa exercise amma ke kin je miki magana amma kin bar Ta, a kin mu bar. yanzu bari ki gama mu yanzu can namu tafi ya ba haka to gida ya koma mu yanzu can gida ya mana alƙawari ya ce mu je mu karbu mu ma mu karbu bangaren mu kun sai yanzu duk shekara in kai sa Allah ya sa zakkarsa ta wani ka ai kai Ka take. ka take sa A mu mun take. kai wallahi mun kin bar take. gaskiya ki je ki ci gaba da addu'a kawai